Sumki 917 na tabar wiwi kwatankwacin kilogram 812 ne aka kama a hannun wasu 'yan Nijar uku dukansu matasan da shekarunsu ba su wuce 30 ba. Dubun waɗannan masu safara ta cika ne a sakamakon wasu bayanan da hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta tattara a garin Gaya da ke iyakar Nijar da Najeriya da jamhuriyar Benin. A wani abin da ke zama sabon salo, masu wannan haramtacciyar sana'a sun fara bi ta ruwa da zumar kewayewa tashoshin bincike. Kamar yadda daraktan ofishin kula da hulɗa da jama'a kakakin hukumar 'yan sanda Dr. Abu Muntari ke ƙarin bayani lokacin gabatar da abubuwan da aka kama. Masu samu ɗin tsakanin ƙasar Benin da ƙasar Nijar ne suka yi, kuma tana biyo ta ruwa. In ta fito daga Ghana, in aka kawo ta na wurin bakin ruwa, daɗa sai masu fataucin nata sai suna ɗaukar ta da abin hawa babura ana kai ta cikin garuruwa ƙauyuka. Da nan na kuma sai a koma ana raba ta ana watsa ta rabi a cikin Najeriya rabi kuma a cikin ƙasarmu. Hukumar 'yan sanda na cewa gudunmuwar al'umma na da matukar tasiri a yunkurin murƙushe safarar miyagun ƙwayoyi a wannan ƙasa, inda yanzu haka ake fama da illolin wannan masifa. Ita wannan ƙwaya akasarinta wadda ce za a shanyewa nan ne a cikin ƙasarmu, shi ne ke nuna damuwanmu bisa kan abin da shahi samugal ɗin ƙwaya a cikin ƙasashenmu. Haukatar da mutane, sace-sace, mayagun ayyuka, in mutum ya sha ƙwaya abin yawa gare shi. Yaro matashi na sha, babba ya sha, mace ta sha, namiji ya sha. Saboda haka muna kira ga al'umma ta ƙara yin taka tsantsan kuma ta kawo mana gudunmuwa bisa kan aikin da muka yi na yau da gobe, tana ba mu labari. Ali mai shigar da kara a kotun Yamai Shaibu Musa ya ziyarci ofishin hukumar ta Okritis domin jaddada goyon bayan hukumomi. Mai shari'a Zakariya'u Muhammadu na daga cikin mukarraban hukumomin shari'a. Wannan ofishi yana bakin aiki tukuru domin ya kama duk wani mai irin wannan laifi domin a gurfanar da shi a gaban kotu. Ƙasarmu ta kasance hanya ce ko couloir de passage da ake ce a harshen turanci na kwaya. Ita kuma kwaya kowa ya san illarta a cikin al'umma, kenan idan ba a yi bayaki da miyagun kwayoyi lalle matasa ne ake nakasawa. Wannan shine karo na biyu a ƙasa da mako guda da dubun masu fataucin miyagun ƙwayoyi ke cika a nan Nijar, domin a ranar Juma'ar da ta gabata ma hukumar Okritis ta gabatar da wasu mutane 9 da ta kama ɗauke da dubban ɗaruruwan ƙwayoyin da suka fito da su daga Najeriya zuwa Libya ratsawa ta biranen Maraɗi da Agadez. Ha kuma a wannan rana an gabatar da wani ɗan jihar Anambra da ya haɗiye kilogram 1.1 na hodar heroin a cikinsa da zummar shiga Algeria. Sule Mummuni Barma.